Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon mai sauraro. Muna roƙonka kafin ka kai ga kallon wannan shiri mai dogon zango na Izzatu episode 100 da ka daure ka danna mana subscribing kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Mai sauraro a gurguje dai kafin ka kai ga kallon wannan shiri mai dogon zango na Izzatu muna so ka tsaya tsaf ka saurari wannan bayani kuma ga wani bidiyo da zamu kawo maka shi a nan gaba da ya alakanci wannan shiri kuma muna roƙonka da ka ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV kuma ka ringa bibiyar mu dukkan wani sati ta yace da mun ɗora wannan shiri mai dogon zango na Izzatu zaka samu. Mai sauraro yanayin al'amura da ayyuka da suke tafiya da fari muna roƙon ku gafara a bisa yanayin kuskure da muke samu wani zubin ba ma ɗora muku wannan shiri a kan lokaci kamar yadda muka tanada yayin da muke ɗan samun tseko na awa ɗaya ko kuma minti 30 muna roƙon gafara ku a bisa hakan muna roƙon kuma ku ci gaba da subscribing ɗin mu kuma domin ku sami wannan shiri mai dogon zango na Izzatu a dukkan wata rana irin ta yau da zarar mun ɗaura. Ga bidiyon dai gajere za mu kawo maka shi domin ka kalla. Mun gode mai sauraro. Kamar yadda ka sani har kullum wannan tasha tamu mai albarka mai suna yankin Hausa tana kawo maka bidiyo ko kuma sharhi ko kuma wasu batutuwa da suka shafi masana'anta ta Kannywood da mawadanta. To yau zamu kawo maka sharhi ne akan shahararren fim din nan mai dogon zango mai suna Izzatu wanda Bakori TV take daukar nauyin kawo muku a duk ranar Lahadi da karfe 8. To mai sauraro amma kafin mu je ga wannan magana ka cokan mai sauraro idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka da ka daure ka danna mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa domin ta haka ne zaka dinga samun videos din mu zafafa daɗaɗa da zarar mun daura. Muna godiya da jimirin kallon mu da kuke. To kamar yadda ka sani mai sauraro wannan shirin fim dai na Izzatu yau za a saki kashi na 100 ne cip mai sauraro domin ina baka shawara ka kalli wannan shahararren fim mai dogon zango domin yadda zaka ga kurɗa da aka yi a cikin wannan fim. Sannan mai sauraro kafin nan muna mika sakon hakurin mu ga ku masu kallon mu kan matsalar da muke samu ta na'ura muke dora muku bidiyo a wani lokacin muna haura a wannan da muka sa mai sauraro ana samun matsala na tangardan na'ura to mai sauraro amma ku yi hakuri wannan ba wani abu bane. To amma yau insha Allah yau ranar Lahadi za mu dora muku wannan bidiyo a tasha ta Bakori TV. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke yi mai sauraro.